إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وأجارنا من النار بايعك يا أخوة مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يومنا يمتن أصبر وانده يومنا شاء أكو قوات رمضان هجرة النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم شكرا دبو دايا دريو دا أربعين دا بيار ودرانا تديدي دا أشرين دا أكو قوات أكو ميلادية شكرا دبو بي دا أشرين دا هدو منذ دن تي قبار تفسير القرآن ميقرما أولنا ببام مسالة چين جمعة نا أبو بكر صديق رضي الله تعالى عن وانده كي غرون كوري wanda muna nan a cikin sura suratul ankabut jiya mun kwana akan aya ta 45 daidai yau kuma insha Allah za mu tayi akan aya ta 46 na'am bismillahir rahmanir rahim wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsanu illa alladhina zalamu minhum wa qulu amanna billadhi unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimun ubangiji ta'ala yace wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan ubangiji ta'ala yana magana da mu'minai yace kar ku yi jayayya da ahlal kitabi sune yahudu da nasara wadanda aka ba littafi illa billati hiya ahsan sai abinda yake wato ainihin mai kyau abinda yake da kyau mujadala jayayya tsakanin ku da su wanda take mai kyau ita ce kamar ku kira su zuwa ga su zo su yarda su bauta Allah shi kadai bi ayatihi da wato ainihin ayoyin Allah wattanbihu alal hijaj da kuma fadakar da su a bisa hujjojin da kuke jan su akan su tsaya su ba alqur'ani raja'a ijabatihim ila al-iman wannan ma za ku yi ne a bisa kwadayin koda za su yarda su dawo su imani su bi alqur'ani mai girma la ala tariqil agla ainin iglas wal muhashana ba wai ta fuska irin ta kausasawa ba ku jayayya da su ba za ta yi amfani ba da haka ana bukata idan an samu masu sauki a cikin su waɗanda suka yadda za ku tattauna ta fahimta to ku yi bayanai da su don su fahimci wannan alqur'ani din yana muwafaka da abin da suka zo da shi kuma a cikin littafin su ma an yi bayani akan alqur'anin idan ya zo su bi wannan alqur'ani din tattaunawa ta ilimi ta fahimta wasu malaman suka ce wannan aya an sabkar da ita ne ma'ana daga baya kuma ta zama mansukiya da ayar da ta yi magana akan ayyaki ubangiji ta'ala ya sabkar da aya cewa idan sun bayan sabkar da ayar yaki to an yarda da cewa ba wata tattaunawa tsakanin ku da su sai dai ko su yi imani su ba da gaskiya ko kuma a yaƙe su ko kuma su ba da jizya amma wasu malaman suka ce a'a wannan ayar har yanzu mu kama ce kuma tana yin aiki idan za a yi tattaunawa da ahlul kitabi waɗanda aka ga neman gaskiya suke yi to sai a samu ƙwararru wanda suke da ilimi domin za a yi tattaunawa ana buƙatar a samu masu ilimi saboda haka ku tattauna da su waɗansu wasu ba su da fahimta ana tattaunawa da su za su fahimci cewa to
ai abin da yake cikin alqur'ani yana muwafaqa da abin da yake cikin littafin su sai ubangiji ta'ala ya ce illa alladhina zalamu minhu wadanda kawai ba za a yi wannan tattaunawa da su ba sai dai wadanda suka yi zalunci daga cikin su bi an haribu wa abau an yuqirru bil jizya sai dai wadanda suka yi zalunci daga cikin su sune wadanda suka yi kokarin su yake ku kuma suka ki tabbatar da cewa za su ba da jizya fajadalahum bisayf da aka sai ku sai ku jayayya da su ta hanyar irin yaki da takobi hatta yuslimu har dai su ainihin su musulunta aw yu'tul jizyata ko kuma su ba da jizya wa qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimun ku ce da su ma'ana liman qabbala al-iqrar bil jizya ga waɗannan da suka wato ainihin bada suka ki tabbatar da bada jizya idza ukhbirukum bi shay'in mimma fi kutubikum ya fi kutubihim ku ba su labari da abin da yake wani abu da yake cikin littafin su mimma yuwafiqul haqq abin da ya dace da gaskiya sai ku ce da su amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaiku mun ba da gaskiya da abin da aka saukar a gare mu na daga alqur'ani sannan da abin da aka saukar a gare ku wasaddaquhum wa la tukadzibuhum fi dhalika da haka ku gaskata su kar ku karyata su a cikin wannan wa ilahuna wa ilahukum wahidun kuma abun bautawar mu shine abun bautawa guda abun bautawar mu shine abun bautawar ku guda daya shine Allah wa nanu lahu muslimun kuma zuwa gare shi mu masu miƙa wuya ne annabi sallallahu alaihi wa sallama a madina ahlul kitabi sune yahudu sun kasance suna karanta littafin su na taura da take da aka rubuta da ibraniyanci sai suke fassara ta da larabci suke karantawa musulmai sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ce da masu imani ku ce da su amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaikum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimun yace kar ku gaskata su kar ku karyata su amma abin da za ku faɗa ku ce mun yi imani da abin da aka saukar mana kuma mun yi imani da abin da aka saukar muku kuma abun bautawar mu Allah shine abun bautawar ku guda daya saboda haka mu muna masu miƙa wuya zuwa gare shi dan haka kada ku dogowar jayayya da su ahlul kitabi idan baka da ilimi za su iya janka zuwa su dora ka akan wata shubha su kautar da kai zuwa ga tafarki madaidaici dan haka ana bukata ko mujadala za a yi ko muqabala za a yi to ya zamanto dole akan ilimi kuma za ka tattauna da mutane to ya kamata a ce ka san wani abu daga cikin littafan su yasa annabi sallallahu alaihi wasallama da zai aika mu'azu dan jabal zuwa kasar yemen ya gaya masa ga irin mutanen da zai je wajen su dan ya san da irin takun da zai je yace innaka latati qaumun min ahlil kitabi mutanen waɗanda zaka je gurin su ba jahilai bane mutane ne ahlul kitabi suna da littafi suna da ilimi ka san da irin tattaunawa da zaka je musu saboda haka in ka je da farko ka kira su zuwa ga an yi wahidullah su kadaita Allah madaukakin sarki ko kuma sani ka kira su zuwa ga cewa kasu bauta kowa sai Allah sannan su bada ainihin su tsaye da sallah sannan su bada zakar duke su idan sun yi mada akan haka to shikenan saboda haka ka karba sannan ka gaya musu Allah ya wajabta musu fidda zakka a cikin duke su da za a karba daga gurin mawadatan su a mayar gurin talakawan su almuhimmi a cikin wannan bayani dukkan waɗanda zaka je tattaunawa ko aziza ka ko muqabala to ka san gurin waɗanda zaka kuma ka san irin yaran da zaka yi da irin tattaunawa da zaka yi da su to shine ubangiji ta'ala yace wa kadhalika anzalna ilaykal kitab wa kadhalika anzalna ilaykal kitab falladhina atainahumul kitaba yu'minuna bi wa minna ulai man yu'minu bi وَمَا يَجْحَدُ بِآيَاتِنَا إِلَّا الْكَافِرُونَ أُبَنْجِدِ تَعَالَى وَكَذَلِكَ أَنْزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ
haka nan muka sabkar da littafi zuwa gare ka shine littafin alqur'ani kama anzalna ilayhim at-taura kamar yadda muka saukar da littafin at-taura a gare su wa gairaha da sauran littattafai fallazina atainahumul kitaba wadanda muka bewa littafi daga cikin su littafin at-taura kamar abdullahi ibn salam da kuma wasu yu'minuna bihi ma'ana suna yin imani da littafin alqur'ani saboda sun ga bayanai a cikin littafin at-taura da sufofi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zai zo a ƙarshen zamani har Allah ya bada cewa ya arifuna hu kama ya arifuna abna'ahu suna sanin annabi sallallahu alaihi wasallama da na'at nasa kamar yanda suke sanin ƴaƴan cikin su to abdullahi dan salam da wasu daga cikin waɗanda suke ahlul kitabi suna bada gaskiya da littafin alqur'ani wa min ha'ula'i man yu'minu bi haka nan daga cikin waɗannan mutanen naka su ma akwai waɗanda suke yin imani da wannan littafi na alqur'ani wa ma yajhadu bi ayatina illa alkafirun babu waɗanda suke musantawa ko suke jayayya da wannan wato ainihin littafi namu na alqur'ani babu wanda suke yin jayayya da hi sai waɗanda suka kasance kafirai ba'da zuhuriha bayan bayyana wannan littafi da hujjojinsa illa alkafiruna sai wanda suka kafirce ai min qaumika daga cikin mutananka wa min alyahud da kuma daga cikin yahudawa wa zahara lahum anna alqur'ana haqqun an bayyana bayan bayyana musu cewa wannan littafi na alqur'ani gaskiya ne wal ja'i bihi muhiqqun kuma sannan wanda yazo da littafin wannan shi ma abun gaskatawa ne amma wajahadu zalika kuma suka jayayya akan haka sai Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wa la takhutuhu bi yaminik idhan lartabal mubtilun بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون ثم شرع تعالى في بيان نسب الدليل على كون القرآن معجزة ما لن يتي سنة أكفار يم بياني الله مدوك كنسركي يتقب يم بياني أبسا كف دليلي kasancewa wannan alqur'ani mu'jiza ne ma'ana ba annabi sallallahu alaihi wasallama bane ya kirkire shi daga karan kansa kamar yadda suke riyawa fa qala sai ubangiji ta'ala ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wa la takhutuhu bi yaminik baka kasance ba ma'ana tatlu min qablihi kai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ba kasance kana karanta wani littafi kafin zuwan alqur'ani ba domin baka san karatu ba wala takhutu bi yaminik sannan ba kasance ka iya rubutu ba kana rubuta wani littafin ka da hannunka na dama kafin zuwan alqur'ani din dalla hadha ala anna alkatu yuzawilu bil yamin malam yace cikin wannan ayar muka fahimci cewa ahe ana bukata idan dan adam zai yi rubutu rubutun boko ne ko na arabiya da hannun dama ake yi saboda ladabi sai dai in ya zama wato kai halitta kace haka ba ba hago ne kai larura ce babu yadda za yi amma kar ka dau alqur'ani ka rubuta da hannun hagu babu girmamawa da mutuntawa ga littafin alqur'ani yasa ce wannan bayani ne akan cewa annal khattu yuzawilu bil yamin li'annahu ibadatu domin rubutun alqur'ani ai ibada ne kuma ba za ka dauki hannun hagu ba kazamin hannu wanda da shi kake tsarki da shi kake saka a kazanta kuma ka rubuta alqur'ani dan haka ubangiji ta'ala yake cewa wala takhutuhu bi yaminik izal lartabal mubtilun aida ace ai law kunta qari'an katiban lartabal mubtilun da ace ka iya rubutu kuma ka iya karatu to aida su wadanda suke almubtiluna sune yahudu wadanda suke mabarnata aida sun yi shakka a cikin kai din ba annabin gaskiya bane ba domin a cikin littafin sa an bayyana cewa kai ummi ne baka san rubutu ba baka san karatu ba to da kafin yanzu ka iya rubutu da karatu ka iya rubutawa ka iya karantawa to baka tabbata ummi ba dan haka za su yi shakka su yi kokonto akan cewa wannan littafin kai ka kirkire shi da karan kanka wato ainihin ka rubuta shi ba zai zama sun yarda da abin da kake faɗa ba wa qalu sai su ce allazi fi taurati innahu ummi wanda aka bada ishara a cikin littafin at-taura zai zo a ƙarshen zamani a matsayin annabi to wannan ummi ne la yaqra'u wa la yaktu
bai iya karatu ba baya karantawa kuma baya rubuta bal ubangiji ta'ala ce bari huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm bari dai shi wannan idrib ala irtiyabihim ma'ana ka buga musu misali a bisa wannan kokonto da suke ai laysal qur'anu mimma yartabu fi alqur'ani baya cikin abin da suke kokonto a kansa cewa kai ka kirkire ka rubuta huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm shi alqur'ani alladhi ji'ta bihi wannan wanda kazo da hi ayatun ayoyi ne bayyanannu wadihatun fi suduril ladina utul ilm wadanda suke dauke a kirazan ma'abota ilimi ai almu'minuna yahfazunahu mu'mini sun haddace alqur'anin nan kamar yadda hadisin bukhari ya tabbata ibnu kasir ya kawo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah yana fada yana cewa zan baka littafi wanda koda za a yi rubutu akan wani abu a samu ruwa yazo a wanke wannan abun to rubutun ba zai goge ba saboda yana kwakwalan masu imani sun haddace da za a rubuta littafin a goge a shafe shi to da tunda yana cikin kirazan mahaddata to za a kawo wani qur'anin a rubuta so da haka Allah madaukakin sarki ya ba mahaddata hadda alqur'ani za su rubuta da hannun su kuma idan aka zo ana bi bayan mutun ya rubuta littafi an zo wajen aramma ana darasu idan baka yi dugo ba anan za a ce daga idan kuma baka yi wani ƴaƴan ya ba baka yi ainihin wasali ba guri kaza za a ce ka canja wasali Allah ya tsare wannan littafi la ya'tihil batilu min bayni yadayhi wala min khalfi barna ba ta zuwa ta gaba ko ta bayan sa tanzilun min hakimin hamid dan haka littafin wannan sabkarwa ne daga gurin Allah mai hikima wanda yake wato ainihin abun godiya dan haka Allah madaukakin sarki yake yin bayani akan cewa shi wannan littafi na alqur'ani a ayoyi ne bayyananu wadanda suke cikin kirazan ba abota ilimi da wannan ne malamai suke cewa ai ilimi kawai hadda ita ce ilimi dan haka karkace kawai zaka tsaya ai kai sai ka dauko littafi kake malam wani malami yace malami na gaskiya yine wanda an tare ka amma fatawa eh ka tsaya ka bada amsa ko kuma wata matsala ta taso ka ce ka ina ma da a gida ne littafi na nana ce malam da sauranka ai so ake zamanto ilimin yana kanka duk yanda zaka yi ka kokari kana haddace wani abu ba wai ilimi a gida yake a cikin littafi ba a ana bukata ya zama ilimi ana zuba shi a ka kana zuba ilimi a kanka Allahumma sai dai idan wani abu ya zo wanda yake bukatan albasu bidika yana bukatan bincike mai zurbi to kuma sai ka ce zaka je ka binciko saboda a samu abin da za a yi istidlali da shi ka kafa hujjoji da shi amma dai ba ka ce ai sai na je gida ba wannan ina ma dai da ina gida ana bukatar ya zama gaskiya ana kwatanta hadda kar ka ce ai suwa ne yan baiwa ne kai ma gwada ne ba kai ba ai baiwa ba ta fitowa sai an yi kokari duk baiwa dan baiwa sai ya dage saboda haka akwai wadanda suke da baiwa amma ba sa yin kokarin da za a gwaiwar ta su za ta iya fitowa sai ubangiji ta'ala ya ce wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun ba wadanda suke musantawa suna jayayya da ayoyinmu na alqur'ani illa zalimuna sai wadanda suke azzalimai ai alyahudu sune yahudawa wajahaduha ba'da zuhuriha lahum zulman suna jayayya da wannan littafi na alqur'ani da gaskiyar da aka zo da ita bayan bayyanar gaskiya a tare da su kaga wannan ya zama zalunci summa raja as-siyaq li butlani du'a da'awa mushriki makka li shubahatihim didd da'wal haqq sannan karatu ya dawo ubangiji ta'ala ya jiyo da karatu saboda ya bata da'awa mushrikan makka saboda shubuhassu wanda suke zuwa da ita wanda take kishiya ce ta gaskiya dan su fada da gaskiya sai ubangiji ta'ala ya ce wa qalu wa qalu laula unzila alayhi ayatun mir rabbi qul innamal ayatu indallahi wa innama ana nadhirun أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا
يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون. أبنجد تعالى وقالوا كافر مكة سنشي لولا أنزل عليه آية من ربي آية من ربي كافر مكة سنشي وميسا ba a saukarwa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba ayatun min rabbihi ma'ana ayoyi daga gurin ubangijinsa abinda suke nufi da ayoyi anan mun yi magana cewa idan aka ce aya irin wannan da ake karantawa aya daya aya biyu ana ce mata aya amma ana kiran in aka kira aya anan ana nufin mu'jiza wani abin da ake zuwa da shi wanda zai zaman to gagara gasa da ake iya gane wannan abin daga Allah yake kamar daga cikin ayoyi irin abin da aka baiwa annabi Salih yine naka da aka baiwa annabi Salihu wato taguwa daga cikin ayoyin da suke bukata to irin wannan a ce shi ma ai an bai irin wannan ayoyin kamar yanda aka baiwa annabi Musa shi aka bai sanda kamar yanda aka ba annabi Isa ma'ida ma'ana shine kabaki wanda ainihin yazo daga sama lokacin da suka tambaye sau da haka suke cewa hal yastati'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama ya kai annabi Isa yanzu ubangijinka zai iya zuwan mana da kabaki da faffan abinci da nama da komai kawai mu gani daga sama ba wanda ya san daga inda aka dafa ya kawai mu ga andire a gaban mu abinci mai dadi ga hinan da nama zuku-zuku a ciki sau da haka ce sai ya ce fattaqullah ku ji tsoron Allah in kuntum mu'minin sau da haka inda kun kasance masu imani ne ku ji tsoron Allah Ubangiji ta'ala daga ƙarshe ya ja kunnan sa yace fa inni munazziluha alaikum lalle wannan abin da kuka nema Allah ce zan iya saukarwa amma wa man yakfur ba'du minkum fa inni u'adhibu adhaban la u'adhibu ahada min al'alamin kaga sun tabo Allah tunda su suka nema ayi sau da haka sai wato ainihin ubangiji yace ni zan saukar da abin da kuka nema za ku ga dafaffan abinci kabaki daga sama dafaffan abinci da nama amma fa duk wanda ya kafircewa Allah zan mar azabar daban ta baya kowa a duniya sau da haka shine annabi Isa yayi addu'a yace Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan min warzuquna wa anta khairur raziqi sau da haka ya daga hannu yayi addu'a yace ya ubangiji saukar mana daga kabaki wanda zai kasance wato ainihin idan lana li awwalina wa akhirina kai abu ne wanda zai tun daga farko zuwa na ƙarshe wanda ya taba zai zamanto kowa ya samu wannan abincin ba wanda ya kasa samun sa sau da haka kuma ya zama aya daga gare ka cewa wannan abin daga gare ka yake zai ƙara mai imani imani wanda kuma yake da nufin zai imanin ma yayi to shine Allah ya ce to zan saukar amma fa duk wanda ya kafirce bayan saukar wannan aya zan mar azabar daban taba ya kowa a bayan ƙasa ba yasa ba a neman ubangiji ya kawo wani abu in kuka nema to lalle hakika idan Allah ya zo da wannan ayar kuma kuka kin imani bala'i ne zai biyo baya to shine waɗannan mutanen suke cewa laula unzila alayhi ayatun min rabbi kafiran maka suke cewa me yasa indai annabin gaskiya ne ba a saukar masa da ayoyi daga gurin ubangijinsa ba ma'ana kannaqati salih kamar naqatu annabi salih wal asa musa da sandana annabi musa wanda yake jebar da shi ya zama muciji wanda mun kissarsa baya da muka gabata wa ma'idatu isa da kuma kabakin abinci na annabi isa dan maryam qul ka ce da su innamal ayatu indallah ya kai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ka gaya musu ayoyi dai daga gurin allah suke yunazziluha kaifa yasha allah ne yake sabkarwa yanda ya ga dama wa innama ana nadhirun mubin ni ba kowa bane illa mai jin kunne mai gargadi da gaya muku cewa ga abinda allah yake so ga abinda allah bayya so mudhhirul indhari bin nari ahlil ma'asiya ina bayyana jan kunne na da gargadi na ga ma'abota sabo in ba su kiyaye ba sun daina saba Allah za su wuta sai Allah ya ce to wannan aya da suke nema wai a kawo musu awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim ai kai mu'jiza ka ita ce littafin alqur'ani kowane annabi ana bai littafin da aka turo shi daban sannan mu'jizar daban to amma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama littafin da aka turo shi da hi na sako kuma shine mu'jizar tasa yasa Allah yake cewa ka ga awalam yakfim yanzu nan bai ihe su ba fi ma talabu cikin abin da suke nema anna anzalna alaykal kitab lalle mu mun sabkar da littafi a gare ka na alqur'ani yutla alaihim
wanda ake karantawa akan su fa huwa ayatun mustamiratu shi littafin alqur'ani aya ce wanda take ci gaba la inqida'a laha babu wani lokaci da take yankewa biki lafi ma zukira min alayat sabanin abin da suke ambata na kace salihu yanzu tana ina babu sannan sanda annabi Musa tana ina mu'jizata ta tabi sannan annabi Isa mu'jizarsa ta ma'ida tana ina ta tabi amma alqur'ani bakin ila yawmil qiyama da wannan littafin ne ya nuna musu cewa hi littafin mu'jiza ne domin lokacin da suke maganar cewa annabi sallallahu alaihi wasallama hine ya kirkida alqur'ani sun tume ya akan wannan cewa ai wannan littafi na alqur'ani kirkira sai sai Allah ya ce tunda kirkira sai kuma larabawa ne ai fusaha masu fasaha to kuma ku zo da wannan littafin irin littafin na alqur'ani kuma ku kirkiro ku zo da irin sa da fasaha da balaga da iya magana da tsari irin na alqur'ani din tunda kuma larabawa ne ai wani gurin aka ne musu kawo sura wani gurin aka ne musu kawo ayoyi guda 10 amma duk suka gagara ba su kawo ba Allah ya ce fa illam tafa'alu walan tafa'alu in dai fa ba ku yi ba a yanzu to har abada ba za ku iya ba so da haka tunda kun ci alqur'anin kirkira sai to kuma ai larabawa ne irin sa kuma ku kawo larabcin naku mun ku kirkiro alqur'ani amma suka kasa da wannan littafin aka tuhume su ya zama mu'jizar kuma littafin alqur'ani mu'jiza ne har zuwa ranar alkiyama da haka duk annaba da aka turo mu'jizar su daban littafin daban annabi Musa littafin sa at-taura mu'jizar sa ita ce sanda da kuma hannun sa da yake sawa ya zama haske shine mu'jizar sannan annabi Isa dan Maryam littafin sa injila mu'jizar sa ita ce yaje da kabarin mata ce ya tashi gurguwe bai da lafiya kabar sa ta nade ya taba yi masa addu'a kabar ta miƙe ya yafi idan makawo ya bude sannan an sabkar masa daga cikin mu'jizar sa ma'ida shine kabakin abinci daga sama kaga littafin da mu'jizar daban annabi Salih annabin Allah ne sannan kuma mu'jizar sa ita ce wannan naqatu Salih wanda mutane suka matsa ubangiji ta'ala ce to shikenan tun daga taguwa nan yau tana da shan ruwa gobe ku kuma za ku sha mutanen gari tunda ku ka nemi a kawo naqatu Salih aya ce daga gurin ubangiji wannan taguwar yace amma fa tana da sha yau ku kuma gobe za ku sha idan taguwa za ta sha ruwa gaba ɗaya mutanen gari ba za su sha ruwa ba ita kadai za ta sha su kuma mutanen gari gobe tunda su suka nemi a kawo da abin ya zo ya dame su sai suka ce kai ba za mu yarda da wannan abun ba ya kamata wato ainihin aje a kashe wannan taguwa idin ba asa ashqaha yayin da suka tashi marashin arziki daga cikin su yini ake ce maqdaru saboda haka a wannan lokaci yaje suka soke wannan taguwa fa aqarun naqata suka soke wannan taguwa wai ta dame su suka tabuwa kansu bala'i duk lokacin da mutane suka nemi Allah ya kawo aya to fa in ya kawo kuma suka tabata to kuma bala'i ne zai biyo baya to haka abubuwan suke kasancewa da haka yi littafin alqur'ani wannan da muke gani shine littafin da aka saukar wanda yake karantar da ayi a bari sannan kuma yi ne mu'jizar a karan kansa babu wanda ya isa yazo da wannan littafi na alqur'ani idan ba dan Allah ba لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا الله madaukakin sarki ya bada sheda idan da za su hadu bayan su mutanen ma inda za su nemi taimako har da aljanu ma ba su isa su zo da wannan littafi ba Allah ya ce kulka ce da su inijtama'atul insu wal jinnu ala an yatu bimithli hadhal qur'an kace idan da mutane da aljanu za su hadu su zo da kwatankwacin irin wannan littafi na alqur'ani wanda aka rubuta shi da balaga da fasaha da iya magana da tsari da umarni da hani su zo da irin wannan la ya'tuna bimithli wallahi Allah ya ce basu isa su zo da kwatankwacin alqur'ani ba walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira koda science yana taimakon sai wannan ya taimaka da balagar sa wannan ya taimaka da mandikin sa wannan ya taimaka da nahawun sa wannan ya taimaka da kaza din sa wallahi da science za su taimaka sai mutane da aljanu basu isa su zo da wannan littafi saboda haka littafin alqur'ani littafi ne kuma mu'jiz littafi ne mu'jiza da aka neman wai a kawo musu wata mu'jiza ko wata aya irin yadda aka ba sauran annabawa wannan wata neman hanya ne kuma ba su isa ba littafin alqur'ani gagaragasa ne Allah madaukakin sarki ne ya ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dan haka abinda suke ta tuhuma sa kenan cewa yazo da wannan littafi na alqur'ani to shine ubangiji ta'ala yake cewa awalan yakfim anna anzalna alaykal kitaba yutla alayhi inna fi dhalika la rahmatan lalle a cikin wannan littafi na alqur'ani
larahmatan lalle akwai jin kai wa zikira ma'ana akwai gargadi hine al'iza izatun hine wa'azi amma li qaumin yu'minun ba ga kowa alqur'ani yake zama ya wa'azi ba sai ga mutane wadanda suke masu imani sai Allah ya ce kul kafa billahi baini wa bainakum shahida kace da su kafa billahi ubangiji ya isa zama baini wa bainakum tsakanin ni da ku Allah ya isa zama shaida ya alamu ma fi samawati wal ard ubangiji yana sanin abin da yake cikin samai da abin da yake cikin kasai minhu yana daga cikin abin da ubangiji ya sani hali wa haluku halin da nake ciki da kuma halin da kuke ciki walladhina amanu bil batili lalle wadannan da suka yi imani da barna wa huwa ma yu'badu min dunillah abinda suke bauta wanda ba Allah ba na daga gumaka da abinda suka kirkira suka ce yine abin bauta koma bayan Allah wannan barna ne saboda haka ubangiji ta'ala ya ce wa kafaru billahi lalle wanda suka yi imani da ƙarya shine abin bauta wanda ba Allah ba wa kafaru billahi suka kafir suka kafirciya ubangiji minkum daga cikin ku ulaika humul kasirun lalle irin waɗannan sune asararru fi safqatihim a cikin wato ainihin kasuwancinsu sun yi asara haisu ishtarul kufra bil iman yayin da suka sayi kafirci kuma suka bada imani da haka kasuwanci yayi muni su bada imani su sayo kafirci to lalle hakika wannan kasuwanci yayi muni sai Allah ya ce wa yasta'jilunaka bil adhab walaula ajalum musamman laja'ahumul adhab وَلَا يَأْتِيَنَّهُمْ بَغْتَةً وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ يَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمُحِيطَةٌ بِالْكَافِرِينَ ubangiji ta'ala yace yastaajilunaka bil adhab suna gaggauta neman azaba wato ainihin a gurinka suna zuwa suna cewa da kai wannan abin da kake yi bayan duka ba su da wata hujja an gama kai su bango kuma sun fahimci gaskiya sun kita ne dan kiyayya da hasada saboda haka ubangiji ta'ala ya ce wa yasta'jilunaka bil adhab suna gaggauta neman azaba suna cewa ka kawo azabar mana indai gaskiya ne kai daga gurin Allah yake wa izqalul lahumma in kana hadha huwal haqq min indika fa amtir alaina ijaratan minas samaa awitina bi adhabin alim suna cewa ya Allah indai wannan abin da ka turo Muhammadu da shi gaskiya ne saboda haka wannan abin gaskiya ne in kana hadha huwal haq fa amtir alaina hijaratan minas sama to kai mana ruwan bala'i kai musu ruwan bala'i na duwatsu daga sama awitina bi azabin alim ko kazo musu ko kazo da azaba mai radadi kaga wannan ba san Allah bane ba sai ne ubangiji yace suna neman suna gaggauta neman azaba walaula ajalun musamma ba dan Allah ya ajiye wani lokaci ba wanda sai wannan lokacin yayi zai azabtar da mutane sai an tada alkiyama laja'ahumul azab aida azabar ta zo musu fi duniya ajilan za ta zo musu da gaggawa a nan gidan duniya wala ya'tiyannahum bagtatan wa hum la yashurun amma yanzu lalle wannan azaba wato ainihin za ta zo musu katan gatse ba tare da sun yiriya ba wa hum la yashuruna bi waqti itiyaniha saboda haka ba tare da sun san lokacin da wannan azaba za ta zo ba yasta'jilunaka bil adhab suna gaggauta neman azaba a gare ka fi duniya wai a kawo musu azabar a nan gidan duniya sai Allah ya ce wa inna jahannama lamuhitatun bil kafirin gaggawa me suke ci na baka na zuba ai wutar jahannama ta kewaye da su ta kewaye duk wasu kafirai duk bala'in da suke ji wutar jahannama ta gama da su domin ita wutar jahannama saboda bala'in ta da zafin da take da yi sahin ta ma cikin sahi yake yasa wata rana ta kai kara gurin Allah subhanahu wataala tace sahin ta yana cikin sahi saboda bala'in da yake cikin ta sai Allah ya mata umarni ta limfahi sau biyu a shekara saboda ta dan samu saukin zafin shine lokacin zafi take limfashi daya shine lokacin da ake bazara zaka ji zafi kamar mutun ya narki da kuma lokacin da ake sanyi tana limfashi daya shine jaura lokacin jaura wanda man gada yake daskarewa to a lokacin limfahin jahannama ne wannan sanyi ne amma na bala'i saboda haka to jahannama da kanta kenan saboda haka ita kanta take cin kanta da haka mutun bai san jahannama ba Allah madaukakin sarki yana fadin jahannaman nan za a zo da ita a fasaran ayan da Allah ya ce waji a yauma izin bi jahannam a ranar za a zo da wutar jahannama yauma izin ya tazakkarul insanu wa anna lahu dhikra a ranar dan adam zai dinga cewa yayi tuna yayi ka cewa wa anna lahu dhikra ina ma wa'azin nan da aka dinga yi ya yadda ina ma abokai ba su rude shi ba ina ma
matarsa bata rude shi ba, ina ma masu rudi ba su rude shi ba, ina ma yadda da wannan wazo. So da haka a wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hadisi yace za a zo da jahannama a ranan wannan, za a sa mata linzami 70,000, kuma kowane linzami daya mala'ika 70,000 ne suke janta. Saboda haka amma te kugi ta gano kafiri za ta kama sai ta fusge su mutum 70,000 sau 70,000, mala'iku kuma wanda mala'ika daya ana muna yin bayani shi Allah ya tura mala'ika daya kan tafi da Sadum kasar Annabi Lut, ya kan tafi da su ya daga su yadda suna jiyo tasbihin sama, mala'ikun sama ta daya juyin waina da su mala'ika daya, amma mala'iku 70,000 ne a jikin kowace igiya, kuma igiyar guda 70,000 sau 70,000, kuma mala'iku ba mutane ba. Amma idan te kugi ta gano kafiri sai ta fusgi waɗannan mala'iku. Dawa ka mutane ana magana jahannama suna kallo abun kamar da wasa, wallahi mutun yi iya abin da zai iya ya kare kansa daga wuta. Yasa Allah ya ce ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ya ku waɗanda kuka yi imani wallahi ku kare kawunanku kuma ku kare iyalanku daga wata irin wuta sai aka kawo ta da ismu na kira ba aka kawo ta da ma'arifa ba, sai aka ce wutar wata iri ce domin yadda banci. Wa quduha annasu wal hijara, ita wannan wutar da muka sani ta duniya ai makamai inta yi ne a sa mata itace, a sa mata kara, a sa mata fetur, ko a sa iskar gas, ko a sa waye, su ne makamai ta. Amma ita waccan wa quduha annasu wal hijara, ita makamai ta lahira su ne duwatsuwa ke zubawa da kuma kangararrun mutane wanda suka saba wa Allah, in tai kasa kawai da an zuba hite sama kamar ka zuba fetur ko ka zuba kananzir. Saboda haka akan ta kuma alaiha mala'ikatu, akan wutar akwai waɗansu irin mala'iku giladun shidadun, masu tsananin kaurin jiki kuma masu tsananin fishi. Saboda haka la ya'suna Allah ma amaru, su siffan mala'ikun Allah ba sa saba Allah abin da ya umarta. An suka ce ya kama mutum, Allah ya ce su kama mutum su je bayi su dinga wato ainihin dankararsa, to sun dinga yi kenan, sai an ce su bari, ba irin ka bane dan tawaye da za a ce ga abin da za ka yi amma ka ki. Saboda haka to wallahi mu kiyaye Allah, da kansa Allah yake cewa wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, har sai da ya faɗa sau biyu a cikin surata Ali Imran, wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu wa ila Allahil masir, wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu wallahu raufun bil ibad. A cikin Ali Imran har sau biyu Allah ya maimaita wannan, Allah ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu, Allah yana tsoratar da kukansa, Allah da kansa yace yana tsoratar da kukansa, domin inna badash rabbika la shadid, damkar ubangijinka mai tsanani ce. Ka kiyaye ka game da Allah kana kafiri, ka kiyaye ka game da Allah kana dan tawaye, wallahi kai imani da Allah ka sallama da sakon da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, ka mutu kana mai imani shine zaman ka lafiya. Amma Allah duk wanda ya game da Allah ranan kiyama yana kafiri ya kare. Yasa ubangiji yace wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, lalle Allah yana tsoratar da kukansa, wa ila Allahil masir, makoma dai ku sani duk yadda mutun ya kare da alkhairin da ya kare zai koma lahira. Allah ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa wallahu raufun bil ibad, Allah yana tsoratar da kukansa, lalle hakika ubangiji mai tausasawa ne ga bayinsa. Kage yana nuna mana kenan duk abin da ka aikata na ba daidai ba, to ka dawo ka tuba, ubangiji ta'ala zai yafe maka. Da haka ubangiji ta'ala yana nuna mana dai lalle hakika gaggauta azaban nan da suke nema a duniya. To wa inna jahannama lamuhidatun bil kafiri, lalle wuta jahannama ta kewaye da duk wani kafiri duk abin da yake nema na azaba a wannan rana. Azaba iri-iri a jahannama, wa in yastagisu yugasu bima in kalmuhul yashwil wujuh bi'sa sharab wa sa'at murtafaqa. Allah ce duk lokacin da yan wuta suka ji kishirwa, bala'i ya bala'i suka ji kishirwa, yugasu bima in kalmuhul, za a shayar da su wani ruwa kamar narkakkiyar darma, yashwul wujuh, yana in suka dago kafin su kai bakin su fata fuskar su saboda bala'in zafi ya fado a cikin kwanan ko abun sha. Bi isa sharab, tar da wannan abun sha, wa sa'at murtafaqa, matabbata tayi muni a ce mutun ya zama dan jahannama. Wallahi duk abin da mutun zai kare kansa daga jahannama wallahi ya kokari. Sayyidina Ali dan Abi Talib yace ku anfusakum wa ahlikum nara, sai yace ai allimuhu mu'addibu, dan haka ku sanar da su, ku koyar da su karatu, sannan wa addibuhum adabul islam, ku sanar da iyalanku la dubban musulunci. Ya ake in za a shiga ban daki da wace kafar da hagu, me ake fada kan a shiga, in an shiga za a tsugunna, me ake yi,
kafin mutun yaje kasa baya yayi stressa sai yaje kasa kasa duka irin waɗannan ladubban sannan mutun ba zai tashi ba daga fitsari sai ya kare kai ta yana zuba a jikinsa in ya gama da wannan hannun ake wanke ba haya ko fitsari in anyi fitsari anyi ba haya me ake fara wankewa jagwalgwala ake hada a narki gaba daya duk wannan adabul islam so da haka idan ka gama zaka fito ban dakin da wace kabar ake fitowa me ake fada ka zo zaka yi alwala ya ake yi zaka tafi masallaci wace addu'a zaka yi zaka fito daga gidanka ka tafi kasuwanci zaka tafi office zaka tafi duka akwai adab ne ladubbancin abinci ka wanke hannunka kankaci ka ci da hannun dama kuma kai ambaci sunan Allah sannan ka ci gabanka duk wannan adabul islam ne to yana da kyau mu ka koyewa ƴaƴanmu irin waɗannan laduba waɗanda suke na musulunci da iyalanmu dan haka ubangiji ta'ala ya ga mana cewa jahannama ta ihe su su kafirai duk wannan neman azabar a duniya a kawo musu to sai Allah ya ce yauma yaghshahumul azab yauma yaghshahumul azab min fawqihim wa min tahti arjulihim wa yaqulu dhuqu ma kuntum ta'malun يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون Ubangiji ta'ala ce wannan rana da suke gaggauta azaba da Ubangiji ta'ala yake cewa wutar jahannama ta ihe su idan an je lahira za a zuba su saboda sun sabawa Allah a gidan duniya sai Allah ya ce yauma yaghshahumul azabu min fawqihim rana ce da azaba za ta ainihin mamaye su ta saman kansu za ta shanye kansu wa min tahti arjulihim haka nan azaba za ta ainihin shinye su har kasan kasan su wa yaqulu sai wato ainihin nan malamai malamin yake cewa ana cewa wannan qulu ko wa yaqulu idan an karanta da ya wa yaqulu I am al muwakkilu bil azab shine ainihin maliku mala'ikan da yake tsaron jahannama wanda za su kira wanadau ya maliku li yaqdi alaina rabbuk qala innakum makisun saboda haka za su kira su ya kai maliku li yaqdi alaina rabbuk roki ubangijin ka mana yanke mana hukunci muga kwana nawa zamu a jahannaman nan bala'in yayi yawa domin azabar gobe ta fita yau ta jibu ta fita gobe haka azabar jahannama take hawa saboda haka sai ubangiji ta'ala nan aka karanta waya qulu shi maluku kenan mala'ikan da aka wakkala na yin azaba idan kuma aka ce wa naqulu ubangiji ta'ala ai naqulu fihi ai na amuru bil qawli sai Allah ne zai umarni da yace a fada sai a ce da su zuku ma kuntum ta'malu ku dan dani abinda ku kasance kuna aikatawa ai jaza'an ma'ana wannan sakamakon sa ne fala tafutuna na ba za ku fa iya tsere mana ba domin kun yi tabargaza a duniya kuna kallon ma ba za ku zo duniya ba shedan yana gaya muku duk wani magana da ake yi wai za a tada alkiyama ina iyayenku ina kakanninku tun nada mutuwa ake ta yi ana wai akwai wani tayin kiyama akwai za a tada mutane daga kaburbura za a yi musu sakamako duk wani rudi ne kawai ba za a yi ba shedan yana zurga ku kuma kun dauka akan haka kuna tafiya akan wato ainihin cewa babu tayin kiyama din kuma kuka mutu yanzu gahi yau alkiyamar ta zo gaskiya ta bayyana yasa duk wanda ya mutu sai a ce ya riga mu gidan gaskiya to yau ga gaskiya ta bayyana kun zo lahira dan haka wannan sakamakon abinda kuka kasance kuna yi ne na wato ainihin ƙaryatawa gahi ba za ku iya tserewa Allah ba ba inda za ku iya zuwa sai Allah ya ce ya ibadiyal ladina amanu ya ku bayina waɗanda kuka yi imani inna ardi wasi'a lalle kasar Allah mai yalwa ce fa iyaya fa'budun Allah ce ni kadai ma'ana za ku yi bauta ai fi ardin tayassarat fiha al ibada da haka ya ku bayi zuwa ga kasar da ta sawwaka za ku iya bauta Allah domin wannan aya tana ishara ne zuwa ga yin hijira idan an takura muku ana aka hana ku ku bauta Allah to kasar Allah ai tana da yawa ku tayi ku koma wani garin ma dole ku zauna a gari daya ku koma inda za ku iya bautawa Allah domin Allah ya halice ku dan bauta dan me za ku zauna inda ba za ku iya bauta Allah ba dan haka ai ardu tayassarat fiha al ibada bi an tuhajiru ilaiha min ardin lam tatayassar fiha ku tashi daga inda kuke da matsi ba za ku iya bauta Allah ba ku tafi zuwa ga kasar da za ku iya samu ku bauta Allah kana muslimuna fil makkata du'afa a lokacin farkon musulunci musulmai a garin makka masu rauni ne ba su da karfi
addinin ma sai a boye ake yi sallar ma sai an buye zai saboda ba ku da karfi idan kun muto kun yi zai illa akan ku a dinga azabtar da ku saboda haka a wannan lokaci Allah madaukakin sarki wa kanu fi dhikin min izharil islam biha sun kasance a cikin kunci da takura saboda bayyana musulunci da suka yi a cikin garin Makka fa umru bil hijra sai akai musu umarni da su hijira fa hajarul hijratal aula ila al yaman wa ila al habasha wal hijratu ila al muhallir rida ridallah min at takalif sannan ubangiji da ya bada umarni a hijira sai akai hijira farko zuwa kasar yaman annabi sallallahu alaihi wasallama tura sahabbai sannan aka saki hijira aka tura mutane kasar habasha sannan aka saki hijira ta karshe shine aka tafi kuma madina annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai suka hijira tare da yana son garin Makka mun karanta da ku a ƙarshen waccan sura saboda haka yana son garin bayan ya fita lokacin da zai tafi hijira zuwa Madina bayan ya bar ya fito daga cikin wannan kogo da suka buye da sayyidina Abubakar da ya ga hanyar tafiya Madina ya juya ya kalli garin Makka saboda haka ya ji son garin ya kama shi amma yana ji yana gari mahaifarsa inda aka haife ya aka haifi babansa amma zai bar garin yanzu ya tafi Madina saboda takurawar addini Malaika Jibril yazo yake ce masa wannan abin da kake kaunar garin ka ce ta sa kake ce ina kaunar garin sa ne mahaifarsa yace innal ladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'ad saboda haka lalle ubangiji wanda ya farlanta maka alqur'ani ka karanta yi kaiwa mutane wa'azi laraduka ila ma'ad Allah zai dawo da kai zuwa ga masaukin ka gidanka na da yine garin Makka zaka dawo kuma za a yi fatahu maka ka zauna daram ba mai daga maka kai koyi maka wani wato ainihin abin nan cin fuska saboda haka shine suka hijira suka koma garin Madina ila muhallir ridallah saboda haka kasa wadda take wato ainihin akwai yardar Allah a gurin mina takalif an bada dama mutun zai yi abinda Allah ya dora masa shine suka hijira suka koma sai Allah ya ce to mutane waɗanda suke a garin Makka idan an ce su hijira sai su kajin tsoro wai ba za su fita daga garin su ba su tafi su hijira Madina saboda tsoron mutuwa sai Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut ko ta rai abin dandanawa mutuwa ce summa ilaina turja'un sannan kuma zuwa gare mu ne ake dawo da ku saboda haka ai la taqaful maut bil hijra kar ku ji tsoron mutuwa wai in kun yi hijira za ku mutu al mataluba minkum wanda aka nema daga gare ku cewa ku yi hijira din fi darul garba zuwa ga wani gari wanda yake bako za ku koma wai ku bar garin ku da kuka saba ku tashi ku bar wannan garin ku koma ku hijira in kun ji tsoro cewa za ku mutu to lalle fa Allah madaukakin sarki a ko ina kuke fa inna kullu nafsin za'iqatul maut haisu ma kanat ko ta rai abin dandanawa mutuwa ce duk inda ran ta kasance fal aula abin da yafi cancanta an yakuna zalika fi sabilillahi abin da yafi dacewa shine mutuwa ta same ka a cikin tabarkin Allah fayujazikum alaihi sai Allah ya sakawa dan adam akan abin da ya tafi a kansa mutuwa kana gida ma a kwance mutuwa zuwa take ta same ku to menene kuma abin tsoro wai za ku tafi hijira kuna jin tsoro kar ku tafi ku mutu a hanya fala takafu min buudul wadani kar ku ji tsoro wai saboda nisan inda za ku tafi din kasar da za ku je guri ne mai nisa kuna jin tsoro summa zakara ta'ala thawabul hijra sannan ubangiji ta'ala ya ambata ladan da ake samu idan an yi hijira an tashi daga garin Makka an koma Madina sai ubangiji ta'ala ya ce walladhina amanu wa amilus salihati walladhina amanu wa amilus salihati lanubawwi'annahum minal janna لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون وبنجي تعالى والذين آمنوا وعملوا الصالحات للي ودنا نسكي إيماني كما سكي أيكي نغري Allah ya madaukakin sarki yake cewa lanubawwi annahum minal jannati gurafa Allah ya ce zamu zaunar da waɗannan ainu nazziluhum zamu zaunar da su ma'ana a cikin gidan aljanna gurafan shine wato ainihin dakuna benaye tajri min tahti al anharu wanda koramu suke gudana a ƙarƙayin wannan gidaje nasu khalidina fiha suna masu kaddarawa dawama ay muqaddirina al kuluda suna masu kaddarawa dawama a cikin gidan aljanna Allah ya ce ni'ima ajrul amilin ma dalla da sakamakon ma'aikata fa had ainihin fa hadal ajru lalle wannan lada wato ainihin a ce dan adam ladan sa aljanna to ma dalla da wannan sakamako gidan dan adam ya zama aljanna to malamai suka tattauna akan wannan aya da Allah ya ce ni'ima ajrul amilin
ma dalla da sakamakon ma'aikata to hadisi kuma ya tabbata ingantacce a cikin sahih bukhari manzon allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya sahabbai babu wani daya daga cikin ku wanda aikin sa zai shigar da hi aljanna za a shigar da hi aljanna dan aikin sa babu kowai sahabbai suka ce har ma kai ya ma'aikin allah sallallahu alaihi wasallam yace har ni har sai allah madaukakin sarki ya lullube ni da rahama sa da wato ainihin falalarsa sannan ya higar da ni aljanna to ga hadisin ingantacce ne sannan ga aya Allah madaukakin sarki da ya magana yace wallazina amanu wa amilus salihati lanubawwi annahum minal jannati ghurafan tajri min tahtiha al anharu khalidina fiha sai Allah madaukakin sarki yace ni'ima ajrul amili madalla da sakamakon ma'aikata to sai malamai suka ce anan abin da ake nufi tsantsar aikin naka in dan shine bai isa higar da kai aljanna amma kuma ba za ka zauna ba kace ai ku kawai ai Allah ya riga yayi halitta kuma ya riga ya rubuta kaddara tun kana cikin babaka aw shaqiyan aw sa'idan saboda haka ko dan wuta ko dan aljanna sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce quli imalu fa kullum yasur lima kulikal ka ga ya musu kowa yaje yayi aiki kowa za a hore masa akan abin da aka halice ya kai dan aljanna ne kai sai kaga aikin aljanna baya ma wahala in za a taso a ce ana wa'azin nan ana tafsirin nan ka baro komai ka taho ka zo ka zauna aikin samun aljanna ne kaga ba wahala amma yanzu wani yana nan bakin titi bai da lokacin da zai zo ya saurari wannan karatun kawai gani yake ai ya takura ya matsu gurin ma yaman nisa to kai din da Allah ya horewa fa kullum miya suru lima kulikal duk abin da ka gani na aikin addini wanda aka ce za a samu lada za a samu aljanna kaga bayye ma wahala to sarai wannan Allah ya nema albushir da watakil dan aljanna ne kayan Allah ya amma zaka ga wani dan aikin da za a yi ba mai wahala bane ba amma ba zai iya yi ba indai aiki ne na alkhairi amma aiki na wuta aiki na sabo duk wahalar sa sai kaga hi bayye masa wahala kamar yadda muka yi misali yanzu wani mai kudin ya dauki kwano daya na masara ko na dawa ko shinkafa ya taimaka mai karamin karfi ai bude baki a gidansa ba zai iya ba amma idan da wani dan iskan zai zo yanzu ya ce masa ai yana so zai je ya sha wiwi ko zai sha giya ko kuma in shi ma irin sa ne sai ya biya masa kudin kwanan gida a gurin karuwa a dau 50 ko 30 a ce ta faɗa abin da ake so a zube mata kudi mata ya biya da take so wannan aikin sai ya ga bayye masa wahala amma aikin lada sai ya ga neman wahala to fa kullum yasur lima kulika lahu ko na dan adam za a hore masa akan abin da aka halice shi akai da haka kenan dai ba tsantsar aikin mutane bane yake higar da su aljanna amma dai sai dan adam yayi aiki shi yasa suka ce shiga aljanna matakai ne guda hudu suka ce shi aiki da kuma falalar Allah ita falalar Allah ita ce take shigar da dan adam aljanna shi kuma matakin aikin da dan adam yake aikata na alkhairi shine yake bayin matsayin daraja a gidan aljanna mun fahimci wannan falalar Allah ce take shigar da mutum aljanna ba da aikin ka ba amma kuma gurgurdan aikin ka na da'a tsakaninka da Allah shine promotion din da za a yi ma shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana sahabbai ya kalli wani tauraro a can sama yace ya sahabbai kuna ganin wannan tauraron suka ce eh yace to haka wani a cikin gidan aljanna kuna nan haka za ku hangi gidan wani a sama saboda matsayin ku ba daya bane ba kowa gurgurdan aikin sa gurgurdan matakin ladan sa a gidan aljanna an hada annabawa da siddiqan bayi da shahidai da mutanen kirki a gidan aljanna wanda Allah ya ce wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada was salihin wa asuna ulaika rafiqa dalika al fadlu min Allah wa kafa billahi alima kai ka sani ko ba a gaya ma ba Allah ya ce duk wanda ya ba Allah yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a to ma alladhina an'ama Allahu alaihim wannan ranar lahira yana tare da wanda Allah ya ni'ima a gare su minan nabiyina daga cikin annabawa was siddiqina da siddiqan bayi was shuhada da shahidai wanda suka mutu a filin daga was salihina da managartan bayi wa hasuna ulaika rafiqa an kyautata waɗannan su zama sune abokan zaman ka a gidan aljanna wa hasuna ulaika rafiqa zalika alfadlu min Allah wannan falala ce daga gurin Allah wa kafa billahi alima kai ka san ko ba a gaya ma ba aka ce a cikin gidan aljanna akwai annabawa akwai shahidai akwai siddiqai akwai salihan bayi da kai kuma ko ni kai ka san gidan da annabawa suka higa da salihan bayi da shahidai kai ka san ba irin za a baka koni ba don ba matsayin mu daya ba muna dai gidan aljannar in Allah ya yarda amma kuma su suna can sama zaka hange su kamar taurari ba matsayin ku daya ba to da haka shi aikin bawa na aikin da'ar Allah to shine yake ba mutum promotion din da zai samu gida mai sama da waɗanda suka yi aiki ƙasa ƙasa da wannan yasa sahabbai suka tserewa mutane ba wai su sahabbai sun fi kowa yawan sallah bane
ba sun fi kowa yawan qiyamul layl bane ba sun fi kowa yawan sadaka bane a annabi sallallahu alaihi wasallama ce sahabbai din da suka tserewa kowa akwai wani abu da ya darsa cikin zuciyarsu na imani wanda lokacin abin yana da zafi da dumudumin sa suka karbi imani suka yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda suhuba a ce kai sahabin annabi ne wata daraja ce wanda duk duniya ba da kudi yake saye ba kuma ba kokarin aiki bane yake ba dan adam ya samu wannan matsayin yasa yake cewa da ɗayan ku zai ci da zinare da girman dutsen Uhud a yanzu a lokacin ma annabi sallallahu alaihi wasallama yana raye yake fadin wannan yake cewa da ɗayan ku zai ciyar da girman dutsen Uhud zinare ne to be sai kamo mudannabi daya cikin mudannabi daya irin wanda in za a fidda kai sai an yi hudu ake fidda mutun daya mudannabi daya da sahabi ya bayar na gero ko na dawa ko na masara ko na cikui ko na inibi wallahi in ka ciyar da dutsen Uhud zinare baka kamo sahabi da ya ci da mudannabi daya ba saboda imanin ku ba daya bane imanin ba daya bane ba saboda haka shi yasa Allah madaukakin sarki anan yace fa ni'ma ajrul amili da haka duk inda za a yi maganar aljanna ana yin magana daga karshe kuma sai kaga da an ce wato ainihin madalla da sakamakon ma'aikata saboda haka aikin ba shi kadai bane zalla dan adam ya isa in za a yi zube ban kware ta da ni'imar da Allah ya maka baka isa ka haye ba amma wannan aikin da ka kwatanta ai biyayya ce ta ubangiji ya baka umarni ka bi to Allah kuma sai ya dubi wannan abun sai ya shigar da kai aljanna Allah ya sa muna daga ciki sai Allah ya ce walladhina sabaru ay alladhina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun lalle waɗannan waɗanda suka yi hakuri ay ala adhal mushrikina abusa takura mushrikai da aka yi musu a garin makka domin kafiran makka sun takurawa mutane kafin ai hijira kababu bin arat wata rana yazo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ala ta da ulana yace ba za ka yi mana addu'a ba ya ma'aikin Allah ala tastansiru lana saboda haka sai annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya masa yake cewa akwai mutanen da aka yi kafin ku Allah zai taimaki wannan al'umma zai taimake ku amma sai dai kuna da galaje ne kun yi kuna da gaggawa domin an yi mutanen da kafin ku da suka yi imani da Allah mushrikai sai a samu mutum daya daga cikin su a sa zarto irin wanda ake yanka katako a sa a kansa a ce ya bar abin da yake kai na imani in ya ki araba biyu kuma hakan ba zai bar addinin nasa ba ma saddahum zalika wannan abun bai kange su daga bin tabarkin Allah ba a sa zarto ana yanka mutum sai an fara hibi kamar yadda ake fara katako haka mutanen da suke gabanin ku suka yi saboda tsabar takurawa mushrikai saboda haka kababu bin arata haka yaje ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam mu duba mu duga irin yanda aka dinga takurawa irin su bilal kafin sayar na abubakar sai yayi a matsayin bawa a zaman makka da ake yi kafin a hijira bilal din nan ladanin nan dan kasar habasha bawa ne yana hannun mushrikai su fito da hirana su shanya yi a dau dutse da zafin sa a dora a ruwan cikin sa ne masa azaba mu duba mu gani irin su ammar ibn yasir irin su yasir din da ita sumayya mahaifiyar wato matar ammar kenan ai matar yasir kai matar shi wato ainihin yasir din da kuma wato ainihin ita sumayya din da kuma dan su ammar ane musu azaba mushrikai su ne musu azaba na maka amma duk bala'in da ake musu ta suke ahadun ahad ahadun ahad Allah daya sai sun kira lata da uzza sai sun kira manata amma duk bala'in da ake musu lahira suke kallo a wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ane musu azaba yace isbiru ya ali yasir fa inna mau'idukumul janna ku yi hakuri da bala'in da ake muku ya ku iyalan gidan yasir an laye muku alƙawari yan aljanna ne a wannan musulunci sune gidan farko sune shahidan farko yasa duk mai suna su mai zaka ji ana ce mata shahida shahada tai saboda sai ta ce ta bar Allah ta dawo ta ambaci lata da uzza anan aka kashe ta aka yi mata bala'i haka mijinta yasir ga dan su ammar bin yasir saboda haka wannan addinin in dai da gaske kake wallahi ka gama da jaraba kamar yadda muka karanta jiya baka isa ba a hasiban nasu an yutura ko an ya kulu amanna wa laifatan haka kawai mutane su ce sun yi imani Allah ya kyale su bai jarrabe su ba to walaqad fatanna alladhina min qablihim Allah ya jarrabu na gaban mu kafin mu Allah ya jarrabu wasu dan me mu Allah zai kyale mu saboda haka wallahi wannan addinin faleke da jaraba in kaga Allah bai ya jarraba kama ka binciki imaninka ka binciki imaninka Allah kawai kyale kai saboda haka an a wannan lokacin da ake azabtar da bilal sayyidina abubakar yazo yace a sayan madahi suka yi ma kudi na tsiya sayyidina abubakar ya sayi bilal kuma ya yanta
shine ai yazo ya zama ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ake cewa sayyiduna a ataka sayyiduna shugaban mu ya sai shugaban mu kuma ya enta shine Bilal bin Abi Rabah so da haka aka sai shi aka ainihin enta yi yazo ya zama ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da haka farkon addinin na musulunci idan ka duba za ka ga mutanen da aka yi wato ainihin azabta suna da yawa yasa Allah ce alladina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun lalle waɗannan da suka yi hakuri abusa cutarwa da wato ainihin mushrikai suka yi musu to wa ala rabbihim lalle da kuma hijira li izharil dini saboda ainihin sun yi hijira sun tayi daga garin su sun koma Madina saboda bayyana addini wa ala rabbihim yatawakkalun lalle zuwa ga ubangijin su suka dogara fayarzuquhum min haythu la yahtasib Allah zai azurta su ta inda ba sa tsammani domin sa Abdurrahman dan Auf manyan yan kasuwa ne a Makka amma da aka tayi hijira tayi suka suka zagaye suka bar dukiyar gaba daya suka tafi suka gudu da imanin su lokacin da Abdurrahman ya je Madina Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ta'akhi ya hada mutanen Madina da mutanen Makka sai a kamo wannan sai a kamo wannan mutumin Makka daya mutumin Madina sai a ce wannan dan uwanka ne yanda suke rikon wannan yan uwantakar ya fi dan uwanka na jini wanda aka haife ku uwa daya uba daya saboda haka sahabi mutumin Madina zai tafi da mutumin Makka ko wanda yayi hijira ya tafi da higidansa ya ce uqasi muka mali zan raba dukiya ta biyu ka daura bi gidana raba biyu ka daura bi sannan mata na idan guda biyu ka zabo da kake so ba mata za a yi ka saki daya ba wata kila ka zabo da ba san ta kake so sai ba sai ka ce masa zabo da kake so in aka yi fasaha ya zabo da kafi so saboda akuwa islamiya sai ka sake ta taje ta idda kuma ya dau kudin da ka bahi ya biya sadaki kuma gidan da ka bahi rabi kuma ya zauna a gidan kai duk duniya ba a taba yan uwantaka irin wannan ba a taba ba kuma ba za a yi ba yan uwantakar musulunci haka yasa Allah madaukakin sarki ya yabe su walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim kasasa wa man yuqashu nafsihi fa ulaika humul muflihun Allah ce wanda suka zauni gida da imani sune waɗannan mutanen Madina din saboda haka min qablihim tun kafin su waɗannan musulmai su dawo garin Madina suka zauni garin da imani yuhibbuna man hajara ilayhim kai yanzu idan kai bako ma in yazo kaga zai karya ma bajet din rana patare da kai kana yi mutun ya gama hirye kayansa ya annan baka annan harka ta bakin nan sai kai kana dan batare an zo za a karya ma bajet to su zo suke ai bakon ma yanzu ka duba ka gani ko nan kusa da mu kamar yadda malamai suke ta fada da ke ana zuwa da awa Niger wallahi yan Niger ma sun fi mu daurewa wajen hidimar bako arama akwai matayi idan kuka je kuna baki suka lissafa su ga kun kai raguna za a yanka muku a gyara su kamar yadda ake yin bankaran mai jego za a zare wannan kasusuwan ai masa balangu a haka a bankaran wannan kawai za a gasa muku su sai a zo a sa wuka a caccaka a jikin kowanne ku yanke inda kuke so idan adadin ku ya kai a kawo muku bankare daya za a kawo in kuma kun kai a kawo muku bankare biyu ko uku kawai za a gasa shi bayan abincin da za a kawo muku a aji a Niger baki ya ka kawo wa ya kace arama ka gani hadisin bako kenan haka wani wai yaro a nan garin ake cewa hadisin bako ya je wani gari ya je kawai ya ga hiru yake tambaya dan uwan wai waɗannan su ba su san hadisin bako bane annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim daibahu su wannan ba san wannan hadisin bane wai ya ga ba a kawo musu dan ruwan sha ba ba a kawo musu abinci mai dadi ba shi dake daga kore yake garin sunna ya ga su ina ga ba san wannan hadisin ba ya kamata duk inda bako je a kula da shi a kawo masa abinci to shine Allah madaukakin sarki yake magana yana cewa wa ala rabbihim yatawakkalun Allah zai azurta su sun baro dukiyarsu sun dawo Madina ina magana Abdurrahman dan Auf Abdurrahman dan Auf abokin hadin sa da aka bahi da ya raba dukiyarsa ya bahi sai sai marakallahu laka fi ahlika wa malika dulluni ala su kar ka zama aluja Abdurrahman dan Auf ya halatta ya karbi wannan gidan ya halatta ya karbi dukiyar ya halatta ya je a raba wannan matar a bahi ya zabo ta aura amma ta yi barakallahu laka fi ahlika wa malika Allah ya ma albarka cikin dukiyarka da iyalinka amma dulluni ala su nuna mu ina kasuwa take dan ya san kasuwa ita kasuwanci idan ka iyaye ka kware duk inda ka je za ka ga abin sha'awa masha Allah duk inda ka baro in dai kana da ilimin kasuwancin za ka ga kawai in ka je sai ka ga ka zama abin sha'awa ya saya ya sayar ya saya ya sayar wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga alamar turare a jikin Abdurrahman dan Auf yake ta Abdurrahman alama tana nuna kamar ko kai aure ne yace wallahi na yi aure yace me ka aura yace ai na auri wato ainihin wata mata ne a nan garin Madina saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yace masa aulim walau bishatin to kai walima koda da yar akuya ne shine idan Allah ya sa dai da hali in dai da hali kai aure da dama
to gaskiya ai ka san akuyan nan ana walima wannan sunna ce in kuma babu dama sai wa dan zakaranka in babu dama a dafa shinkafa in babu dama a yi dambu in babu dama gurgurdan ka dai niyyar ake duba ta kwatanta wannan sunnar zaka samu wannan ladan Abdurrahmanu ai yana son wannan amma saboda karka zama liability ka zama kullun kai so kake a baka kullun ana son a motsa saboda haka haka sahabbai suka to suka zo madinan nan haka aka dinga yi yasa wadan suka dinga yin hijira suka dinga dawowa saboda sun ji ta fadi dan ta more yini aka yi wannan hadisin da ake ce masa hadisin ummu qais mutane suka hijira saboda su zo wasu ana raba gida ana basu wani kuma yana neman ummu qais tace to ni sada a wannan dina daurin ka bata yanzu kafin mu fara magana aure in zaka aure ne sai ka hijira ka koma madina sai ta yi daga makka ya koma madina shine aka ga annabi sallallahu alaihi wasallama ai ga wadan sun taso sun biyo saboda su samu a raba gida a basu wasu sun biyo wata mata dan su aura yace innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli fa hijratuhu ila Allahi wa rasuli faman kanat hijratuhu ila ad-dunya yusibuha aw imra'atun yatazawwajaha fa hijratuhu ila ma hajara ilay kenan an gama niyya kenan duk wanda ya hijira niyya sa ake jingina shi zuwa gareta wanda ya hijira dan Allah da manzo ladan sa yana nan a matsayin yayi dan Allah da manzo wanda ya hijira dan duniya ya samu duniyar ko wata mata da zai aura in ya samu ya aura hikenan dama agun Allah bai da lada yasa duk abin da zaka yi ka kyautata niyya yasa suka ce hadisin wannan innamal a'malu binniyati duk littafin duniya in za a yi aka fara da wannan hadisin yayi daidai saboda duk abin da za a yi a duniya niyya ake dubawa a ba mutun sakamako to yine Allah madaukakin sarki yake cewa waka ayyim min dabbatin ko waka ayyim min dabbatin la ta'milu rizqaha Allah yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul 'alim ubangiji ta'ala ce waka ayyim min dabbatin la ta'milu rizqaha Allah yarzuquha wa iyyakum yo nawa ne daga cikin wato ainihin dabba a dabba anan abin da ake nufi shine dabbobin da suke tafiya a bayan ƙasa wanda suke takawa domin a yaran alqur'ani yana zuwa da idan aka ce dabba ana nufin har kai ma mutun din wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin kaga anan ta yi ihtimali ta haɗe har da mutun to amma anan abin da Allah ya ce wa ka ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha nawa ne daga cikin dabbobi wanda suke tafiya a bayan ƙasa la tahmilu rizqaha wanda bata iya daukan abincinta ai li dha'fiha saboda wato ainihin rauninta Allahu yarzuquha akuya kaza tinkiya rago maciji wane ne duk waɗannan suna da abincin da suke dauka su je su boye fasu la tahmilu rizqaha bata iya daukan arzikinta za ta je ta boye kai ne kake da sto kai ne kake da rumbu kai ne kake da wa zaka iya abincin shekara guda ka boye to nawa ne daga cikin dabbobi la tahmilu rizqaha bata iya daukan arzikinta Allahu yarzuquha kuma Allah ne yake azurta ta wa iyyakum da ku kuma ayyuhal muslimuna ay la takhafu fil hijrati adamur rizqi kada ku ji tsoro wajen kun yi hijira za ku rasa arziki fa huwa amrun fi yadillahi rabbukum al'amarin arziki a hannun Allah yake ubangijinku allazi amarakum bil hijra wanda ya muku umarni da ku hijira wa yudamminu rizqu lakum kuma Allah ya lamunce arziki a gare ku kama yuzamminuhu lidawabi dha'ifa kama yadda ya lamunce abinci ga dabbobi masu rauni wa hiya la ta'miluhu ma'aha kuma bata iya daukan wannan abincin tare da ita wa ma adhalika tajiduhu minhu ta'ala kuma tare da haka din dabbobin suke samun abincin kullun a gurin Allah madaukakin sarki wata ishi kuma ta rayu fa antum min babi aula ai ku mutane ku kuka fi cancanta ma ubangiji din ya azurta ku wa huwa sami'u Allah mai ji ne li aqwalikum da maganganun da kuke fada al alimu bi dhamairikum kuma ubangiji yana sanin abin da yake cikin zuciyarku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fidda hadisi a cikin sahih bukhari yana cewa law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu tayna tagadu kimasan wa taruhu bitana Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi da a ce za ku dogara ga Allah hakikanin dogaro ga Allah to da Allah ya azurta ku irin yanda yake azurta tsuntsu taqadu khimasan wa taruhu bitana tsuntsu kullun idan ita yi daga shekarsa zai tafi nema taqadu khimasan cikin sa zaka ga kwalab amma wa taruhu bitanan kuma za ta dawo cikin ta dan dan ta ci ne kuma na goben yana gurin Allah ba inda za ta boye na gobe kuma haka gobe za ta fito ta tafi neman hallon Allah ya bata zuwa da yamma ta dawo
to da a ce mutane za su dogara ga Allah hakikanin tawakkali su dogara ga Allah Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ati larzaqun kamar rizqut tayr da Allah ya azurta ku kamar yadda ake azurta tsuntsu to amma rahin tawakkalin ne da rahin dogaro ga Allah madaukakin sarki wala ma kana al'amru bil hijra fi dhalika al-hin wajiban yayin da ya kasance umarni da ai hijira a tashi a koma madina wannan umarni ne na wajibi wala yatimmu al-islam illa bihi ana lokacin duk wanda bai hijira ba musuluncin sa baya cika sai da hijira to kana al-kitabu liman taraka al-hijra mislu al-kitabu liman lam yadkhul al-islam bil kulliya to yanzu ai magana anan ana magana da duk wanda bai ta yi hijira ba ya zauna a garin makka ko ya zauna a wani gari saboda rin imanin sa to ana magana ne kamar wanda bai higa musulunci bane ba ma gaba daya wazalika qawlihi ta'ala yine fadin Allah madaukakin sarki da yace wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ فَأَنَّى يُؤْفَكُونَ اللَّهُ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَيَقْدِرُ لَهُ إِنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ أُبَنْجِدِي تَعَالَى يَتِي وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ yace wallahi idan ka tambaye su ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da tarikil hijra ga waɗanda suka barin hijra da kuma mushrikai kace musu man khalaqa samawati wal ard wane ne ya halicci samai da kasai wa sakkara shamsa wal qamar kuma ya hore rana ya hore wata la yaqulunna Allah sai kaji sun ce Allah suna cewa Allah ne ai khalaqahunna wa sakkarahuma Allah shine ya halicci sama da kasa kuma ya hore su to fa anna yufakun to taya ake juyar wato ainihin da ku ayu sarrifuna an amrihi bil hijra ake juyar da ku ta hanyar barin yin wato ainihin hijra ku tashi daga ainihin garin wannan naku ku koma ku je ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma waɗanda ba su imani ba mushrikai me yasa ake juyar da ku a bisarin yin imani wa qad arafu man yusakkira lahum ma la yamlikuna wala yaqdiruna wala yasluna ilayhi bi aidihim suna sani cewa ashe wannan wanda yake hore musu shine Allah wannan wadanda suke bauta ba sa mallaka komai ba sa iya samun komai kuma ba sa iya samar musu da komai sai Allah ya ce Allahu ainihin yabsudur rizqa liman yasha Allah shine yake shimfida arziki yalwata shi ga wanda ya ga dama kaga wani Allah ya bashi dukiya ana lissafin yibe ma san yawan dukiyar sa ba idan in yayi sha'awa kawai je banki ya dauko masa yar biliyan kaza waye zo ya ganta kawai in ya dan gani kawai sai a mayar banki saboda kudin suna can saboda haka hibe ma san yawan adadin kudin sa ba to haka Allah yake shimfida arziki wato ainihin ga wanda ya ga dama min ibadihi ga wanda ya ga dama imtihanan Allah yana yin haka ne dan jarrabawa sawa'un hajara aw lam yuhajir daidai ne mutun ya hijira ko bai ba daidai ne mutun yana da imani ko bai da imani bai ma musulunta ba arni in Allah ya ga dama sai ya bada arziki ga wanda ma bai musuluncin ba kuma in ya ga dama sai ya bada higa musulmin arziki ne na duniya Allah yana shimfida higa wanda ya ga dama saboda haka musliman kana au kafiran wannan musulmi ne ko kafiri wa ya qadir kuma Allah yana takaita arzikin yudayyiquhu Allah yana takaita arzikin da kyar uti yawmu an ce gobe ana tunanin ya za a samu saboda haka Allah madaukakin sarki ai ba adal basdi Allah ya takure wannan abun ya takaita shi bayan ya shimfida shi ai liman ya sha'u ga wanda ya ga dama iftila'an kazalika ima dan jarrabawa ne kamar haka din inna allaha bi kulli shay'in alim lalle Allah madaukakin sarki abu sa dukkanin komai masani ne wa minhu yana daga cikin sanin Allah muhallul basdi inda Allah zai shimfida arzikin ba kai ne zaka zaba ba Allah shine yake shimfida arziki ga wanda ya ga dama ba kai ne zaka zaba ba duk wanda kaga Allah ya shimfida arziki zaba sai kai da aka barka a haka karkaga kamar Allah bai ya sanka watakilla za a yin fada maka arzikin da sai ka kangare ka kibin Allah sallan nan da ake yi da kai ta jami'i ma ya ka daina azumin nan da ake dauka da kai ka daina ka zama dan tawaye saboda dukiyar ta saka ka rabu da Allah yasa ayat da muka karanta ji Allah ya ce walau basatallahu rizqa li ibadihi labagaw fil ard walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha da Allah shin fada arziki ga mutane da mutanen ta bargaza za su dinga yi labagaw fil ard kafirci za su dinga yi a bayan ƙasa zalunci za su dinga yi a bayan ƙasa amma walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha Allah yana saukar da arzikin gwargwadon buƙatar mutane ga wanda ya ga dama
saboda haka shi arziki da kake kallon sa musamman na kudi dukiya fitina shi sai ga wanda Allah ya taimake shi bata zama mai fitina ba da haka wanda Allah ya shimfida arziki yana yi ne ya jarraba idan ya gani zai godiya Allah wanda kuma Allah ya takaita arzikin ya ga Allah zai ainihin wannan abin da ba a bahi ba zai yin hakuri akan wannan abin da ba a bahi ba ya gane cewa ba wai tsannansa akai ba a'a Allah madaukakin sarki ne ya ga dama ya bahi irin wannan sai Allah ya ce ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون وبنجد تعالى ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء idan ka tambaye su kace wane ne wanda ya safkar da ruwa daga sama fa ahaya bihi al-ardha min ba'di mautiha kuma ya rayar da kasa bayan kasar ta mutu ta riga ta bushe la yaqulun Allah sai kaji suna cewa Allah ne ai Allahu nazzalahu Allah shine ya safkar da ruwa wa ahayahu kuma shine ya rayar da kasa bayan ta bushe to fa kaifa yataraddaduna fi ittiba'i amrihi to me yasa mutane sun san Allah ne su kafirai in ka tambaye su yanzu wa ya safkar da ruwa wa yake fito da tsirrai wa yake kashe sun za su ce Allah ne kaga suna da imani na rububiyya amma ba su da imani na uluhiyya ba su yarda ba su a kadaita Allah wajen bauta sun yarda duk wannan ayyukan na Allah Allah ne yake sabanin irin mutanen yanzu yasa malamai suka ce wai kafiran da ma sun fi wasu mutanen musulmi na yanzu imani a wajen rububiyya ta Allah saboda haka wato za ka ga mutane yanzu suna cewa sun yi imani da Allah amma za ka ga wai sun yarda wani wali ne zai ba su haihuwa sun yadda wani wali ne zai ba su arziki sun yadda amma kafiran da ba su sun yadda an ka tambaye su wa yake saukar da ruwa Allah ne wa yake kashewa Allah ne wa yake rayawa Allah ne wa yake kaza kafirai ma sun yadda da wannan amma kai yanzu kana tamakar kai musulmi ne amma kai da wai wali ne zai ma kaga ashan kafiran ma da ayi sun fi waɗansu musulmin ayi imani tunda sun sallama wa Allah a wajen dukkan ayyukan Allah ba wanda isa Allah ne yake amma su ba su yadda ba su sallama ba saboda suna ganin walinsu yana da tasiri ko ya ise so da haka sai Allah madaukakin sarki yake cewa kul kace da su alhamdulillah to godiya ta tabbata ga Allah ala subutul hujja alaikum abu sa tabbatar da hujja akan Allah yake saukar da ruwa yake fitar da tsirrai shi yake kashewa shi yake rayawa kuma shi da yake wannan aikin yace ku bauta masa yi kadai kuka ki to in kun kilalle ba za ku je lahira ku ce ba a gaya muku ba an tabbatar da hujja akan ku bal aktharuhum la yaqilun sai dai da yawa daga cikin su ma'ana ba sa hankalta ai tanaqisuhum fi dhalika ai fatanaqiduhum fi dhalika warwarewar wannan tasu sun san gaskiya kuma sun yi aiki da ita saboda haka ba su hankalta su gane abin da ya cancanta su aikata to ga lokaci kuma yayi ko wa ma hadhil ayatu dunya illa lahu wa la'ib wa inna ad-dara al-akhirata la hiya al-hayawan law kanu ya'lamun sai Allah ya ce ba komai bane wannan rayuwar duniyar menene yake daukan kafiran ne da wadanda suka ki imani da Allah duniya ce ko sai Allah ya ce to ma mal hayatud dunya illa lahawun wa la'ib ba komai bane wannan rayuwar ta duniya illa lahawun wa la'ib to malamai suka ce anan duk gaba daya fasarar da ake mata in aka ce lahu sai a ce wasa in aka ce la'ib sai a ce wasa malamai suka ce abinda ake cewa Allahu lahau shine abinda yake dauke hankalin dan adam maimakon ka maida hankalinka zuwa ga kabauta Allah da ya halice ka to sai duniya ta dauke mutum tunaninsa na zuciya sai ya tafi shine yalhul qalb ma'ana abinda yake dauke zuciya daga tunanin abinda yake kan dan adam na makoma da abinda aka kawo duniya dan yi Allah shi kuma shine wasanni da dan adam kawai wannan ya tafi wasan kwallon kafa wannan ya tafi ya dara wannan ya kaza yace amma qaribun yace wato ainihin wa min hajira yana daga cikin wato ainihin abinda aka umarci mutane shine wato ainihin hijira faman umuril akira yana daga cikin al'amura da aka yi umarni na lahira li zuhuri thamarati hafiha dan mutun ya samu moriyar rayuwar duniya din a gidan lahira idan yayi aiki nagari dan mutun yayi aikin domin duniya a duniya mazra'atul lil akhirah duniya gurin shuka ne na abin da za a girba a lahira idan mutun ya shuka alkhairi sai ya girba alkhairi idan mutun ya shuka sharri sai ya girba sharri domin ita duniya ad-dunya darul amali wal akhiratu darul jaza ita duniya gidan aiki ce ita kuma lahira gidan bada sakamako ne
aikin da kai tai anan ana tarawa yasa Allah ya ce wadanda za su yi imani su yi wanda za su yi aiki na gari dan lahira sune alladina yu'minuna bil gaibi wanda suka yi imani da gaibu domin an ce akwai wuta akwai aljanna akwai hisabi duk ba su gani ba amma sun yi imani sau da haka wanda bai yarda cewa akwai sakamako a lahira ba zai da dukiyarsa ya sadaka ko ya zakka ba ba zai yi wasu aiki ba da a lahira ake bada sakamako da haka ita duniya Allah ya ce wa mal hayatud dunya illa lahun wa la'ibun ita rayuwar duniya ba komai bace ba illa wasanni da dauke hankali wa inna daral akhirati lahiyal hayawan ita lalle gidan lahira shine wato ainihin lahiyal hayawan ita ce rayuwa tabbatacciya wa laukanu ya'lamu amma bada sun kasance sun sani dalika ma athar dunya alaiha inda sun san gidan lahira shine matabbaci gida na tabbas to da ba su zabi duniya ba Allah ce bal tu'thiruna alhayatid dunya bari kawai su dai sun zabi rayuwa sun zabi duniya ne kawai akan lahira wal akhiratu khairun wa abqa ko ubangiji ta'ala yace amma lahira fa ita ce mafi tabbata kuma ita ce mafi wanzuwa saboda haka dan adam kada ya sake zabi duniya ayoyi da yawa duk sun yi mana magana akan rayuwar duniya dinnan Allah madaukakin sarki ya ga mana shedan kada ya rude mu ya raba mu da Allah ya rudar da mu akan rayuwar duniya rayuwa wata ce wata mai wucewa ba wani abu bace ba saboda haka mu tsaya mu kama Allah ku rayuwar wannan iridigaggiya ce kuma abubuwan da mutun ya aikata a nan gidan duniya shi aka sa mala'iku suke rubuta ranan kiyama za a fito da littafin ka ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba saboda haka kowanne dan adam za a nadiɗe ranar da ya mutu a nadiɗe masa ayyukansa a rataye auyansa wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unqi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba Allah ya ce man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dhalla fa inna ma yadhillu alayha wa la taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula saboda haka wannan shine karshen darasin mu insha Allah a gobe za mu tayi a sabon darasi abinda muka karanta ya daidai muna fata Allah madaukakin sarki ya ba mu lada abinda muka kuskure muna fata Allah madaukakin sarki ya gafarta mana na'am ga ba addu'a akwai dan uwa Muhammad Rabi'u malam uba Musa an mafi sayarin ya a sati da ya gabata yana bara addu'a Allah ya mata albarka Allah ya lata masa sanar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ma bin nabi man ali wa afina fi man afi wa tawallana fi man tawallai wa barik lana fi ma a'ti wa sina sharra ma qadayta inna taqdi wa la yuqda ali inna la izman alayta wa la yadhil man walayta tabaraka rabbana wa ta'ala rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada ربنا تقبل منا صيامنا وقيامنا ودعاءنا ولا تردنا خائبين يا غفور يا رحيم اللهم اجعلنا من اتقائك من النار واجعلنا من اتقاء الشهر رمضان